wayannan su ne abubuwan da idan har ka siya wayan da ke dauke da su to tabbas ba tare da jimawa ba za ka gwammace me yasa ka siya wannan waya. Na farko shine low storage space. Wannan yawanci yana shafan masu siyan iPhone da yake dauke da 64 gig ba 128 gig ba. Kana fara aiki da waya kwana ɗaya biyu zaka ga waya ya cika. Duk da yana faruwa da Android amma yanzu zaka samu kananun Android ma suna zuwa da storage ya kai 128 gig ko ma sama. Kar ka sayi duk wani wayan da storage nashi yayi kasa da 128 gig, inda hali ka sayi 256 gig sama. Na biyu shine processor mara kyau. Processor mai kyau a waya yana da muhimmanci fiye da batir, fiye da kyan screen. Na uku shine tsadan gyara. Duk wani wayan da zaka sayi idan har gyaran shi yana da tsada to a gaskiya bana baka shawaran sayan shi, ko da ko wayan shine fi kowanne kyau, saboda daga zaran wayan ya lalace ko ya samu matsala ko screen ya fashe sai dai ka ajiye wayan ka sayi wani. Na karshe kuma shine slow charging. Kada ka sayi duk wani wayan da at least bai kai 25 watt ba, inda hali ka sayi wayan da at least fast charging nashi ya kai 45 watt, saboda caji da wuri yana da muhimmanci a waya. Bara ka jira wayan ka ya dade yana caji ba, sannan kuma zaka samu yawancin wayan da suke caji da wuri suna kuma rike caji.